A koda yaushe muna faɗa muku idan dai mun ɗora fim ku tsaya ku kalli wannan fim ɗin tun daga farko har ƙarshe saboda muna saka makullan sirri sannan muna ajiye link a inda ake yin comment. A nan za ku ga link bayan kun tsaya kun kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe kun ga makullan sirrin idan kuka je a inda ake yin comment sai ku danna wani tsawon rubutu to zai kai ku wannan makullan sirrin da kuka tsaya kuka kalla a screen ɗin bidiyon to wannan makullan sirrin su ne za ku sakawa. A yau ma makullan sirrin namu guda 8 ne. Ga su nan mun ɗora a saman bidiyon za ku ga suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. A koda yaushe ka tsaya ka kalli wannan bidiyon. Bidiyon da muke ɗora a YouTube bai wuci minti 5 ba, minti 4, minti 3. To shi ne zai baka dama ka kalli inda yadda muke ɗora a waccan manhaja. Sannan muna zuwa muna ajiye muku link a nan a bidiyon da muka ɗora a YouTube. To ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe idan dai kana so ka kalli wannan bidiyon. Wannan sabuwar fassara ce da Sultan suka fassara sunansa Tafiya. Fim ɗin ba a dai magana. Gaskiya yana da kyau matuƙa matuƙa gaya. To ga mai son ya kalla sai ya je ga link nan mun ajiye a inda ake yin comment. Kuma muna roƙon ku da ku yi mana subscribe domin samun wasu sababbin inda idan mun saki. Domin insha Allahu akwai sabbin fina-finai da suke zawa insha Allahu. Insha Allahu duk wata fassara da aka saki, sabuwar fassara da aka saki, kamfanin Algaita, kamfanin Sultan su ne muke yawan kawo fina-finansu a wannan tasha. To mun shirya tsaf domin kawo muku kalarsu. Ko kuma duk wani fim ɗin da kuka ji kuna so kawai ku yi mana comment da wannan fim ɗin insha Allahu za mu kawo muku shi. Ko da tsohon fim ne ko sabo in dai an fassara shi kawai ku ce mana kuna buƙatar wannan fim ɗin. So insha Allahu za mu kawo muku shi. Sannan ko da yaushe muna faɗa muku ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe saboda za ku ga lambobi suna wucewa. Wannan lambobin da kuke gani su ne makullan sirrin wannan fim ɗin mai suna Tafiya wanda kamfanin Algaita, kamfanin Sultan suka fassara. Ba su daɗe da fassara shi ba amma fim ɗin yana da kyau sosai gaskiya. Sunansa Tafiya. So sai ku yi ƙoƙari ku kalli wannan fim ɗin tun daga farko har ƙarshe. Za ku ga lambobi suna wucewa lamba guda 8 ce. To in dai kun tsaya kun ajiye hankali za ku kalli wannan fim ɗin. Ga lambobin nan suna wucewa za ku gani lamba ƙwara 6 ce. Su ne makullan sirri. Bayan kun gan su sai ku zo inda ake comment za ku ga link ɗin wannan bidiyon to sai ku danna zai kai ku sai ku sa wannan makullan sirrin da kuka ɗauka a saman wannan bidiyon. So su ne za su ba ku damar kallon wannan inda. Sannan muna roƙon ku a koda yaushe da ku yi mana subscribe sannan ku yi share ga 'yan uwanku ma'abota kallon Indiya domin ta nan ne mu kullum muke ƙaruwa da ku. Domin mu za mu je mu saye shi ne a kasuwa fim ɗin mu zo mu saka muku a YouTube. So mu abin da muke roƙa ku tsaya ku kalli bidiyon. Bayan kun kalli bidiyon ku yi mana subscribe sannan ku yi share ga 'yan uwanku ma'ana ku tura ma 'yan uwanku link ɗin su kalla domin su ma su ga wannan bidiyon ku ƙaru mu ƙaru kowa ya ƙaru. So muna roƙon ku da ku yi mana subscribe sannan mun gode da bibiyan mu da kuke yi insha Allahu za mu kawo muku sabbin fina-finai mun gode.